واستنى بسنته الى يوم الدين. باهك ينوا السلام عليكم ورحمه الله. barkamu da saduwa a wannan yammaci na asabar wanda ya dace da 8 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 30 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. A jiya idan ba manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 14 cikin wannan sura mai albarka suratul Tauba. Za mu dan dawo baya kaɗan mu fara daga aya ta 12 domin ma'ana ta dace da juna, amma kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa menene gaskiyar hadisin da ke cewa idan mutum yana da ya a gidansa mace kuma har ta balaga ba tare da an yi mata aure ba, to duk abin da ta ci a gidan haramun ta ci, kuma shi za a ci gaba da rubuta masa zunubi har sai an yi mata aure. Wannan karya ne, ba hadisi bane ba magana, ba ta da alaka da maganar annabta. To yanzu da masu ya'ya mata ya zasu da kansu kenan, mai ya'ya biyu da mai ya'ya uku da mai ya'ya biyar waɗanda ba su yi aure ba, kaga zunubi sai illa ma sha Allah kenan. Haka kawai mutum bai laifi ba sai a rubuta masa zunubi. Ubangiji ta Allah ce la tazuru wazratun wazra ukhra. Sannan ba a kowanne rai kowace rai laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. To dan me za a ce kawai dan kana da ya'ya ba su yi aure ba sai a ce a rubuta mutum zunubi? Wannan ba gaskiya bane ba, ko ba hadisin manzon Allah bane ba. Laifin mace mai yawancin bashi ga yawan fita ba tare da izinin mijinta ba, da Allah malam ka yi magana dan tana jin wa'azinka. Na farko dai shi cin bashi in ba da larura ba ya da amfani mutum ya rinka cin bashi, domin bashi larura ce in ba ya zama tilas ba. Ya kai matsayin a farkon musulunci annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan mutum ya mutu aka kawo shi baya yi masa sallah har sai ya tambaya hal alaihi dainun. Idan an ce ana bin sa bashi sai ce sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah. Idan ku an ce ba abin shi bashi sannan sai zo ya masa. Idan ya tambaya ana bin sa bashi ce ba zan yi masa sallah ba, ku je ku yi masa sallah, har sai in wani ya ce zan biya a madadin sa sai manzo Allah ya zo a yi masa sallah. Wannan a farkon musulunci haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yi. Wato karkashin wannan sai mu fahimci cewa kenan ashe in ba tilas ba babu wani dalilin da mutum zai ta cin bashi. Sannan kuma idan mutum ya ci bashin nan bai biya fa zai biya fa a lahira, tunda ya zama in ba izinin miji to sai fa illa rura ce ta kama ta tilas. Tana cikin gida gobara ta kama, kaga ai ba ta cewa bari in jira sai miji ya zo na nemi izini, dole ta fita. Ko ana ruwa matsananci gida zai rushe, ambaliyar ruwa za ta ci gida, don nan ba a tsaya jiran izinin miji. Ko kuma rashin lafiya mai tsanani ko naƙuda ta kama ta za a kai ta asibiti, a rai kwakwai mutu kwakwai, kaga nan gurin za a fita da ita ko da ba da izinin miji ba. Amma in ba haka ba duk inda zaki je unguwa ko da wajen mahaifanki ne to dole sai kin nemi izinin mijinki. Wani lokaci ne ake dakatar da cin abinci? Ana dakatar da cin abinci da zaran alfajir ya keto. Kafin ketowar alfajir ya halatta mutum ya ci, ya halatta mutum ya sha, saboda Allah ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai farin silili ya bayyana daga bakin silili. Farin zare ya bambanta da bakin zare. Hadisin Bukhari ya nuna abinda ake nufi da farin zare alfijir da yake to, bakin zare ragowar dare da bai kammala tafiya gaba ɗaya ba. Wato har sai alfijir ya keto sannan za ku daina ci, sannan za ku daina sha. Wato da mutum ya farka babban abin da ake so ya sani alfijir ya keto ko bai keto ba. In alfijir bai keto ba zai ci abincinsa, amma da zaran alfijir ya keto to ba za ka fara cin abinci ba. Amma idan mutum ya fara cin abinci kafin ketowar alfijir, yana tsakiyar ci bai kammala ba alfijir ya keto, to wannan an baka rahusa, an yi maka rangwame ka karasa. Ko da an yi kiran sallah a masallacin unguwarku a salatu khairu minan nawmi, kai dai zaka karasa abincinka tunda ka fara kafin lokacin kiran sallah. Muqaddara alfijir zai keto 5 saura kwata, kai kuma ka tashi ka fara cin abinci 5 saura minti 20, kaga lokacin alfijir bai keto ba. 5 saura 25 lokacin alfijir bai keto ba, to kana cin abinci kila kai mai nauyin cin abinci ne, akwai mutumin da halittarsa mai nauyin cin abinci ne, ko kuma abincin da zafi kana bi a hankali
ha kawai baka yi aune ba sai alfijir ke to zaka ƙara cin abincinka babu komai a kanka. Amma ka fari cin abincin bayan alfijir ya keto to baka da azumi, amma ka karasa ka fara ci kafin ka kammala alfijir ya keto wannan babu laifi a kanka. Akwai asar da nusus waɗanda suke nuna haka. To idan mutum ya tashi fa yana shakka alfijir ya keto ko bai keto ba, shi baya da agogo ko agogonsa ba daidai yake ba, sannan baya da wanda zai tambaya, amma ya shiga shakka kila alfijir ya keto kila bai keto ba, ya zai yi. Waɗansu malamai suka ce kar ya ci, amma waɗansu malamai suka ce a'a in dai har kana cikin shakka bai keto ba kenan, dai idan ya keto ina shakka. Kuma ubangiji ta'ala ya sanya gaya makwarar lokaci da zaka daina cin abinci shine at-tabayyun, hatta ya tabayyana, bai ce ba hatta ta tashakkak, da kai shakka ka daina ci, a'a har sai bayani, idan bayani ya zo shi kuma ya kori me, ya kori shakka. Dai idan ka tashi ka kalli gabas ya keto bai keto ba, to lalle bai keto din ba, dai idan ya keto za ka gan shi. In ka shiga shakka za ka ci abincinka. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Wannan yace mun karanta a baya cikin suratul anfal an ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Ku yaƙe su dan kar a samu fitna a cikin addini. To yaya za a yaƙe su? Ka bi nasoshin shari'a ka gani, ka bi tarihin musulunci ka gani, yaushe annabi ya fara yaki, sannan ya fara yin da'awa kafin yaki ko yaki kafin da'awa ko a garwaye da juna. Ba ka iya fahimtar hukunci karkashin nassi daya sai ka hada da sauran nassoshi na shari'a. Addinin musulunci ya yi kira da a gabatar da da'awa, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, qul hadhihi sabili ad'u إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. duk waɗannan ayoyi na da'awa ake farewa duk wanda ba musulmi ba, a kore masa dukkan wata shakka, dukkan wata shubuha da ta hana shi fahimtar gaskiya, dukkan wata tambaya da take masa kaikayi a zuci a ansa masa a cikin da'awar da ake mashi, cikin faɗakarwa, cikin wa'azi ko ciki ko a rubuce. Wannan aikin al'ummar musulmi ne, isar da da'awa ta kowace fuska, da'awa a magance, da'awa a rubuce, ta talabijin, ta rediyo, ta majalla, ta jarida, wato a isar da da'awa ga al'umma. Wannan wajibi ne. To ita kuma da'awa ana yin ta bisa ga ilimi. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Lafazin basira na nufin ilimi. Ana yin da'awa ne bisa ga ilimi ba bisa ga jahilci ba. To dan isarwa mutum da'awa ya riga ya karba, kaga shikenan an riga an huta. Bai karba ba amma kuma baya adawa da da'awa, shi ma duk an riga an huta da shi. Bai karba ba amma yana adawa da da'awar cewa kuma sai ya hana ta tafiya, to kaga wannan saboda haka za a yi jihadi. To wajen yin jihadi kuma ba wani mutum ne shi kadai zai shelanta jihadi ba a madadin sauran al'ummar musulmai. Ana yi ne karkashin khilafa, karkashin shugabanci na musulunci, wanda jama'a gaba ɗaya suka aminta da shi ko mafiya yawan su suka aminta da shi, ba wanda tsiraru ko mutum uku ko hudu kawai suka nada ba. To sai ai jihadi, shi kuma ba a yin jihadi sai an yi tanadi. Dan haka Allah ce wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa. A takaice dai akwai matakai masu dimbin yawa. In kana son ka fahimci wannan sai ka karanta dukkan ayoyin jihadi da ke cikin alqur'ani, banda suratul anfal, banda suratul tauba, suratul muhammad na ciki, suratul baqara da ali imran duk sun dinkoshi ayoyin jihadi. Aya sama da 80 a cikin suratul ali imran ko kusa da haka duk suna magana akan yakin uhud, ko aya 50 ko na makamancin haka. Ka fahimce su da fikihun su a maganganun malamai. Ka karanta kitabul jihad wa siyar a cikin sahih bukhari, ka karanta cikin muslim da sauran littattafai, kuma ka bi yaƙe nawa annabi yayi, menene siyasar yakin annabi, wani irin tactics ya bi wajen yaƙi, da haka ka karanci wannan shine abin da zai sa ka fahimci jihadi, amma ba karkashin aya ɗaya ko biyu ba. Me hukuncin mace ta je kasuwa sayayya idan ta yi fita ta addinin musulunci, ta sanya hijabi, kuma duk inda za ta yi turmutsu da maza ta kauce musu, kuma ta je abin da ya kai ta saya shi ta je ta saya, kuma bata ba da fuska suna musayar magana ita da wanda ta je sayayya wajensa ba, sai abin da ya shafi nawa ka saya nawa aka sayar, babu wani laifi akan ta yi wannan. Amma mace ta yi fita wadda take bata musulunci ba, ko ta je da gangan ta rinka kutsawa cikin maza don a shafa jikinta ta shafa jikinsu, ko kuma ta je su rika maganganu na batsa ita da wanda ta je sayayya wajensu, ta saki fuska ta zubar da mutuncin mijinta, wannan bai halatta ta je kasuwa ba.
duk wanda ya san matarsa a haka take bai halatta bai bar ta je kasuwa dan ba ta da kamun kai, ba ta da kunya, ba ta da tsoron Allah ta tare da ita. Amma haka in dai mace ta je kasuwa ta tsare duk ka'idoji da ya kamata ta tsare, ba ta yi laifi ba. Har lokacin annabi mata sun rika zuwa kasuwa suna sayayya, ba ma kasuwar musulmi har kasuwa arna, dan dalilin yakin banu nadir da banu kaiduka, wata mace ce ta je kasuwar yahudawa sayayya, ta durkusa tana taya waɗansu kaya, sai wani zo ya taka zananta da gangan bata sani ba, da ta tashi miƙewa sai ta miƙe tsirara. Wannan ƙara da ta yi an keta mata mutunci shi ya kawo jihadi, sai da aka tarwatsa yahudawan aka kore su daga madina, tunda a kasuwar su aka yi wannan mahallu shahid. Da sai annabi ce inda zuwa kasuwa ba kyau, kar wadda ta ƙara zuwa kasuwa daga yau, to kuma bai shelanta haka ba. A takaice dai idan mace za ta je kasuwa ta ji tsoron Allah, ta kame bakinta, ta yi shiga mai kyau, ta tsare mutuncinta, ta tsare mutuncin addinin musulunci, ta tsare amanar mijinta. wanda yace yana neman aure sun samu fahimtar juna shi da yarinyar, amma kuma iyaye ba su samu fahimtar juna ba, yanzu ya za a samu mafita? Yadda za a samu mafita shi da su samu fahimtar juna din, ko ta mafita ne banda wannan? Yanzu kai ka san dabarun da za ka bi iyaye din su samu fahimtar juna, ko ka haɗo waɗansu dattijai abokanan mahaifinka don a samu fahimtar juna, ko abokanan mahaifinta yin daga wajen mahaifinta ne matsala yake don a samu fahimtar juna. Amma idan suka ce ba su yarda ba, kai iyayenka suka ce ba za ka aure ta ba, dole ka haƙura, ko ita iyayenta suka ce ba za ta aure ka ba, ita ma dole ta haƙura. Bayan da za a aure dai babu iyaye a ciki, kuma kai ka san ana canja mace amma ba a iya canja uba ko uwa, ke ma kuma kin san ana iya canja miji amma ba a iya canja uba ko uwa. Saboda haƙƙin iyayenta akan ta yana da girma, kai ma haƙƙin iyayenka akan ka yana da girma. Ka je ka gani ya kana so, mahaifin kai ce shi bai yadda kai aure a wannan gidan ba, ya kai iya da ranka, ka lallashe shi in ya yadda ka sake lallashin shi, ka bi ta kan abokanai, ya yadda sai ka hakura ka nemo ta, sai ka ce sai ka tashi hankali tsakaninka da mahaifinka akan mace. Ka iya aurenta a yau, a gobe Allah jarrabe ka sake ta, kuma kun bata da mahaifinka, sai ka yaya? Ko ke ki makale ki ce sai shi, in ba shi ba sai rijiya, in ba shi ba sai kafar katako, shikenan ba wani kafar katako, za ki je kuma ya ci mutuncin ke sake ki, sannan kuma ki ji kunyar dawowa gida ki faɗa. Yaso da dama akwai wanda suka tayar da bore sai sun auruwa ne, amma ƙarshe idan ya ci mutuncin su kuma su ji kunyar su dawo gida su faɗa. To saboda haka ana bin hanyoyi, ana bin abubuwa ta hanyar da ta dace. Ka lallashi mahaifanka ta hanyar da ta dace har su yadda, in kayi sun ki yadda sai ka hakura. Ke ma haka, ki lallashi mahaifanki har su yadda, in sun ki yadda sai ki hakura. Ya zaki? Wannan yana cewa ka yi magana akan ahlul baiti kwanaki, kace su ne banu hashim da kuma banul muttalib. Ni abin da na faɗa kenan, banu hashim da banul muttalib, amma kai ka rubuta abdul muttalib, kaga akwai bambanci. Al muttalib daban, shi kuma abdul muttalib daban. Banu hashim da banul muttalib, yace to karin bayanin anan wurin, hatta kafiransu a'a sai musulmansu. Ko da a lokacin nan na ce banu hashim na yi shiru, ko banul muttalib na yi shiru, to ina nufin musulman cikinsu. Wanda ba musulmin cikinsu ba a sa shi cikin alal baiti ta yadda in an tashi yin salati a sashi a ciki, ko an tashi ba da ganima a bashi. Sai musulman cikinsu, waɗannan su ake kira ahlul bait. Wannan ya rubuto ba tambaya bace ba, ya ce su yan uwa ne musulmi masu kishin addini, sun shiga aikin police, sun kammala course din su ne ko karatun su a police academy da ke Kano, don haka suke bukatan ai musu addu'a ta fatan alkhairi. Muna muku addu'a ta fatan alkhairi, Allah ya amfane ku da musulunci, Allah ya amfani musulunci kuma da ku, kuma ubangiji ta'ala ya sa ku toshe mana wata kafa da ba wanda ya toshe mana ita, ku zanto jakadu na addinin musulunci akan matsayin da kuka samu kanku a ciki. Allah ya taimake ku, Allah ya sanya albarka a rayuwarku. Na ce za mu tashi daga ayata 12, wa innaka tu aymanahum, mai Allah ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa innaka tu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum وطعنوا في دينكم
فيكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. cikin abin da na faɗa a jiya na faɗa abin da ma'anarsa ita ce a sulhu da aka yi na Hudaybiya tsakanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Quraishawan Makka yana daga cikin ka'idojin sulhun shine wato ku mutanen Makka ba za ku yaƙi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa ba haka kuma ba za ku taimaka a yaƙe shi ba shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zai yaƙe ku ba haka ba zai taimaka a yaƙe ku ba wannan ka'ida ce daga cikin ka'idojin sulhun sannan kuma an bayar da dama ga sauran kabilun larabawa wanda yake son yin kawance da annabi yana da dama ya shiga kawance da annabi da zaran ya kulla kawance da annabi to a wannan lokacin Qurayshawan Makka bai halatta su yaƙe shi ba dai in sun yaƙe shi kamar sun karya alƙawarinsu da annabi a wannan lokaci ba hali annabi da sahabbai su yaƙe shi dan in sun yaƙe shi kamar sun yaƙi Qurayshawa ne wannan yana daga cikin ka'idojin sulhun wanda aka yi shi a shekara ta 6 bayan hijira to lokacin da aka yi wannan sai ya zanto kabilar Khuza'a kabila ce daga cikin kabilu na Larabawa sai suka amince su shiga cikin kawance da annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wannan ke nufin ba hali Qurayshawan Makka su yaƙe su ko su taimaka a yaƙe su sai kuma aka samu wata kabila kuma ta Larabawa daban ita kuma sai ta shiga kawance da Qurayshawa wanda su kuma ba halin annabi ya yake su to waɗancan kabilu guda biyu suna da fada a tsakankaninsu tun na jahiliyyarsu sai waccan kabila da ke kawance da Qurayshawa ta kai hari ga wannan kabila da ke kawance da annabi sallallahu alaihi wasallam to kaga kaida Qurayshawa ba za su taimaka ba annabi ma ba zai taimaka ba sai dai su kyale su zura musu ido su ci kansu da kansu to amma Qurayshawa sai suka ce yo ai tsakanin annabi da Makka da nisa kila in mun ɗauki makamai cikin duhun dare baya ganin mu za mu iya zuwa mu je mu taimakawa wanda suke kawance da mu dan su lallasa wanda suke kawance da annabi sallallahu alaihi wasallam haka ko suka yi suka taimaka aka je aka yaƙi waɗancan mutane to su kuma da aka yaƙe su sai suka garzaya suka tafi suka sa wakili ya je faɗa annabi Qurayshawa fa sun taimaka an yaƙe mu muna kawance da kai wanda ke nuna kai ma yanzu zaka iya ba mu agaji dan mu rama abin da aka yi bana to Qurayshawa sai suka ji labarin ai annabi ya samu labari sai ga babu yanda za su yi lallai sai dai sai maza su tura wakili su karyata wannan labari ko kuma su ce mantuwa suka yi ko su ce kuskure suka yi su je dai yadda annabi ba zai ɗauko rundunar yaƙi ba dan a zo a yaƙe su a Makka aka tura Abu Sufyan ya je Abu Sufyan yana shugaban kafirai a wannan lokaci kuma gashi yarsa tana gidan annabi na aurenta an gane ko ita ce Ramla bintu Abi Sufyan lokacin da ya je Madina ya fara bai ta kan Abubakar ya ki bashi fuska ya fara bai ta kan Umar ma bai bashi fuska ba sannan sai je gidan yarsa wato ita ce Ramla bintu Abi Sufyan matar annabi yana shiga ta shi ne bayan ta yi masa sannu da zuwa zai zauna akan shimfiɗa sai ta janye sai ce ban san me kike nufi ba ni ne kike ganin na fi karfin in zauna akan irin wannan shimfiɗar ko kuma shimfiɗar ce ta fi karfin irin mu ba ta mu bace me kike nufi ta ce ai shimfiɗar ce ta fi karfin irin ku firashi rasulillah kai kana arne najasa ka ce zaka zauna a kai
shimfidar annabi ta fi karfinka ta nan da ɗaya tabar mata ta mai da ita gefe guda. Ya fita je ya samu annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi dukkan maganar da zai yi ne ya ja hankalin annabi sallallahu alaihi wa sallam bai ce masa komai ba, bai ba shi ansa ba. To daga nan ya tabbatar cewa kenan ya riga ya sun warware alkawali kenan a yanzu kenan annabi na iya yaƙar su, kuma tsakanin watan yarjejeniya da faruwar hakan wata 17 ko wata 18. Kaga in an yi wancan a shekara ta 6, wannan ya nuna kenan a yanzu ana cikin shekara ta nawa, ta 8 kenan. Saboda haka ya tabbatar haka sai ya koma Makka ya je sanar da mutanen Makka. To shine ubangiji subhanahu wataala ya saukar da wannan aya bisa ga ra'ayin mafiya yawa cikin malaman tafsiri irin su ibnu jarir at-tabari, irin su ibnu kathir, irin su al-imam al-baghawi da sauran malaman tafsiri masu yawa suka ce wannan aya tana magana ne akan wancan warware alkawali da suka yi. wa innakasu aymanahum min ba'di ahdihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Amma a jiya na faɗa muku cewa Huzaifa ibn al-Yaman shi yana ganin ma'abuta wannan ayar ba mutan Makka bane. To wannan ra'ayi ne da fahimta ta shi wanda ya sha bamban da dukkan jumhurul mufassirin cikin sahabbai da tabi'ai duk ya saba musu bisa ga wannan fahimtar su shi tashi ta shi kadai, amma jumhurul mufassirin cikin sahabbai da tabi'ai duk suna magana akan cewa akan mutanen Makka ake magana. Ina ba dan kun fahimta. Idan muka ce akan mutanen Makka ake magana, wata magana za ta sake tasowa, ita ce mun faɗa a jiya a farkon surar cewa ita wannan suratul tauba ta sauka ne lokacin da annabi ke dawowa daga yakin tabuka, kuma galibi ta ashe innahum la imana lahum, su din ba su da tsare alkawali. Duk dai ma'anar ta zama daya, sawa'un ka ce la imana lahum ko ka ce la imana lahum la'allahum yantahun. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة. wannan ita ce hujjar jumhurul ulama cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina malaman tafsiri da suke cewa ayar tana magana akan mutan Makka, ba kamar Huzaifa ba da yake cewa ma'abuta wannan aya ba su zo ba sai nan gaba. Ayar tana magana akan mutanen Makka, suka ce gashi abinda aka lissafa laifukan su ne. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum, shine wancan alƙawli da suka rore. wa hammu bi ikhrajir rasul tun da can wa hum bada'ukum awwal marra a yakin badar. Sufofin nan guda uku dun nasu ne, kowanne ɗaya suka yi ya halatta a yake su ballantana sun yi laifuka guda uku a haɗe. Naka so aimanahu laifi ne mai zaman kansa, hammu bi ikhrajir rasul laifi ne mai zaman kansa, yukhrijuna rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Sannan kuma bada'ukum awwal marra shi kansa yake laifi ne mai zaman kansa. Sai Allah ta atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Yanzu tsoron sa kuke ji, Allah shi ya fi cancantar ku ji tsoron sa in kuntum mu'minina, in kun kasance mu'minai. Lafazin in kuntum mu'minina da kenan in dinnan shin in ce shartiya ko kuma in ce ba shartiya ba, ita da ire-irenta da ke cikin alqur'ani, kamar faɗin Allah ta'ala wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kada ku yi rauni, kar ku tsorata, wa antumul a'launa, ku ne mafiya ɗaukaka in kuntum mu'minin, in kun kasance mummunai. Malaman nahawun Basra suka ce in ce shartiyya, wato sai zanto abin da ya gabace ta shi ke fassara jawabin sharaɗinta. Antumul a'launa in kuntum mu'minin, yani in kuntum mu'minin fa antumul a'launa haqqan. In har ku mummunai ne, to lalle ku ne maɗaukaka. Sannan kuma fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin, yani in kuntum mu'minin fallahu ta'ala ahaqqu an takhshawhu. Ma qablaha yufassiru jawab ash-shart alladhi ya'ti ba'daha. Abinda ke kafin in din shi ke fassara jawabin shart, tunda babu shi a ganin ido. Amma malaman nahawun Kufa suka ce in anan bi ma'ana iz, ma'anarta daidai da iz, yani wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa iz kuntum mu'minin, ku ne mafiya daukaka yayin da kuka zama mummunai. Kaga ba in ce shartiyya ba. Atakshawnahum fallahu ahaqqu an takshawhu in kuntum mu'minin, yani iz kuntum mu'minina. In anan bi ma'ana iz a wajen malaman nahawun Kufa, wanda nahawun su yana da yanci sama da nahawun Basra wanda ake makalkale mutum da ka'idoji wani lokaci. Allah ba da hakuri ga wanda mazhabinsa shine mazhabin mutanen Basra a nahawu, ni kan mazhabi na shine mazhabin mutanen Kufa. Atakshawnahum
fallahu ahqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin wa yudhhib ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun hakim. Ina jin ɗaiɗaikun waɗannan kalmomi dun na fassara su tun jiya, abinda na faɗa a yau kawai riba ce ta kafa, faralin na soke tun jiya, wannan kuma nafila ce. Aya ta gaba. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. وبنجي أم حسبتم أن تتركوا shin kun yi tsammanin za a kyale ku haka kawai yayin da kuka yi da'awar imanin baka da kuka yi da'awa, wancan ya furta kalmar shahada, wancan ma haka sai a kyale ku ba tare da an jarrabe ku ba tare da an yi gwaji ba. walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, alhalin Allah bai riga ya bayyanar da waɗanda suka yi imanin cikin ku ba. ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا, irin waɗanda da suka yi imanin gaske ba su riki ba wani Allah, ba su riki ba wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walija, abokin shawara wanda za su sirranta mishi sirrinsu. Abin nufi ana gane mummune na gari yayin da ya kasance ya yi imanin gaske, ya aminta da ƙarfin Allah, ya aminta da imaninsa da manzon Allah, ya aminta da kasancewarsa tare da yan uwansa mummune. walam yattakhidhu min dunillahi wala rasulihi wal mu'minina walija, basiriki wani Allah, wani manzon Allah, wani mummune a matsayin walija, abokin shawara ba. domin lafazin walija daga walaja yaliju ne, alwuluj daidai da dakhala yadkhulu ad-dukhul, sukan ce alwalija daidai da ad-dakhilatu. to ad-dakhilatu waɗansu sun fassara shi da bakon abu, bare wanda ba cikin dangi ba. dukkan wanda ya riki wani abun kauna a zuciyarsa wanda ba Allah ba manzon Allah ba mummuni ba, to ya riki walija min dunillahi min duni rasulihi min dunil mu'minin kenan. to wannan kuma ya ci karo da hakikanin imani, dan hakikanin imani kauna ta kolwala tana tabbata ga Allah, sannan kauna mabi mata ga manzon Allah, sannan kaunar da ke biwa wannan wanda reshe ne na waccan shine kaunar yan uwanka mummunai. babu yanda za a yi ka fifita wani wanda ba mummuni ba akan mummuni dan uwanka wajen kaunarka, wajen taimakonka, wajen agajinka. daga lokacin da ka ji kana fifita wanda ba mummuni ba akan mummuni, to ka tabbatar babu ragowar imani tare da kai kenan. dan ka'idar imani shine ka so dan uwanka mummuni ko da ya saba ma, ko da yana ma ba daidai ba, ko da ya taka ma ko ya zubar maka. kalmar shahadar da yake furtawa daga bakinsa ita ce ta cece shi a wurinka, sai kake son shi don ita. kaunar Allah da kaunar manzo Allah da yake sai kake son shi dan wannan, ko da kai yayi maka wani abin da yake ba daidai ba. amma idan ka gina kaunarka akan cewa in mutum ya bani ina son shi, in ya hana ni ko bana son shi, wato ka zama dai hadisin Hausawa wal bani wal baka. ma'ana kai yanzu kana gina soyayya ne akan wanda ya baka ka so shi, wanda ya hana ka kuma ka ki shi, wanda ko ba wannan ce ka'ida ta addini ba. kakan so mutum dan yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son addinin musulunci, yana son alqur'ani, yana son sunnar annabi. kakan ki mutum dan ya ki Allah, ya ki manzon Allah, ya ki alqur'ani, ya ki sunnar annabi, ya ki musulunci. to sai ka ki shi akan wannan, ko da kun fito uwa ɗaya uba ɗaya. dan haka dai ka'ida ta imani kenan. am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya bayyana da masu jihadin cikin kuma na gaske. ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا, irin wanda ba su riki wani Allah, wani manzan Allah, wani mummune ba a matsayin abokin sirri ko kuma wanda za su kaunata. wallahu khabirun bima ta'malun, ubangiji ta'ala
masani ne dangane da abin da kuke aikatawa domin al-khabir daga al-khibratu ne al-khibratu bi shay'in shine kwarewa kan abu sanin abu kuma shine kwarewa a kansa ko kace wallahu khabirun bima ta'malun Allah mai bada labari ne dangane da abin da kuke aikatawa ubangiji ce ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajidallah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nar hum khalidun ma kana lil mushrikeena wannan kamar amsa ce da kila mai tambaya ya iya yi me yasa jiya aka karanto manzon Allah ya ce kada wani mushriki ya kusanci dakin Allah tare da cewa a cikin su akwai wanda suke zuwa su ciyar da mai jin yunwa su tufatar da wanda yake cikin tsiraici su taimaki wanda za a zalunce shi cikin su akwai wanda suke tanadar kuɗi kawai don yin sutura ga ɗakin Ka'aba cikin su akwai wanda suke tara kuɗi kawai don gyara ɗakin Ka'aba idan wani wuri ya balgace yana buƙatar sabon gini to ta yaya za a ce kuma yanzu daga wannan shekarar kasa sake zuwa wata sai ubangiji ce ma kana lil mushrikina yu ai bai inganta ba ga mushrikai masu shirka an yi amuru masajidallah su ce za su raya ɗakin Allah shahidina ala anfusihim bil kufr masajidallahi a wata kira'a masjidallahi an yi amuru masjidallahi wato kenan qira'at ibn kathir al-makki da kuma abu amr al-basri wato abu amr ibn al-ala ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr bai dace ba bai ma inganta ba ga mushrikai su ce za su raya ɗakin Allah alhalin shahidina ala anfusihim bil kufr suna masu shaida akan karan kansu cewa su masu shirka ne ta yaya suke shaidawa kansu cewa su masu shirka ne maganganunsu da ayyukansu in sun tashi rantsuwa za su rantse da lata da uzza in sun tashi neman agaji da taimako za su kira lata da uzza wannan kamar shaidawa kansu suke su cewa su kafare ne su mushrikai ne dan me suke kiran wannan Allah sannan kuma dawafin da suke in sun zo ɗakin Ka'aba din a cikin labbaika din su ai wannan ma akwai shirka dan suna cewa labbaika la sharika laka labbaik illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak wannan ita ma shirka ce shahidina ala anfusihim bil kufr da dai dukkan wani abu ma'ana shahidina bi lisanil hal ko shahidina bi lisanil maqal suna shaidarwa kansu a baki su da kansu kuma suna shaidarwa a aikace cewa su dinnan wato akan kafirci suke Allah ce ulaika habitat a'maluhum irin waɗannan ayyukansu sun riga sun rushe wa fin nari hum khalidun a cikin wuta su suna masu dawwama za su dawwama a cikin wuta Allah ya tsare mu wato kenan shirka tana lalata aiki da haka ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin kuma Allah ya zano wani kaso na annabawa a cikin suratul an'am tun daga watilka hujjatuna atainaha ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina da aka je karshe sai Allah ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun inda sun yi shirka da duk abin da suka aikata ya lalace sai wannan ya nuna idan mutum na shirka aikin sa na lalacewa shirka na lalata aiki gaba daya Allah tsare mu da shirka sai Allah ce إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين إنما يعمر مساجد الله سنذكر كدي wanda yake raya ɗakunan Allah ya raya masallaci man amana billahi shine dukan wanda ya imani da Allah wal yawmil akhir kuma ya imani da ranar karshe wa aqama as-salata wa ata zakka ya tsayar da sallah kuma ya bada zakka wa lam yakhsha illa Allah bai kuma ji tsoron kowa ba sai Allah ana nufin tsoro wanda yake a matsayin ibada ba tsoro na ɗabi'a ba dan akwai tsoro na ɗabi'a ka ji tsoron kura ka ji tsoro idan an ce wannan hanya akwai yan fashi ka ji tsoro in ka ji waɗansu sun ketaro gidanka da daddare wannan tsoro ne na ɗabi'a dan mutum yayi wannan bai laifi ba bai ci karo ba da faɗin Allah ta'ala fala takhshawhum wakhshawni bai ci karo ba da faɗin Allah ta'ala fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin bai saba wa ka'idar walam yakhsha illa Allah ba dan tsoro ne na ɗabi'a
kaga wani abu ka firgita. Annabi Musa lokacin da ya jefar da sanda ya ga ta zama cijiya, falamma ra'aha ta tazzu ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqqib. Allah ce ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. Kaga anan gurin tsoro ne da dabi'a, dan haka ba a zarge shi ba a kai. Haka lokacin da za a turo shi ya zo ya sanar da mutanen garin Fir'auna kasar Misra manzanci, yake ce musu wato na kashe rai a cikin su wa khafu an yaqtulun, ina jin tsoron su kashe ni, inni qataltu minhum nafsan fa khafu an yaqtulun, ina jin tsoron su kashe ni. Nan ma ba a zarge shi ba kan wannan tsoron, dan tsoro ne na ɗabi'a. Amma tsoro irin ka ji tsoron wani na iya talautar da ni, wani na iya tsora mun cuta a jika, wani na iya min kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah, to wannan tsoron shine zai zama shirka. Ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai, dan ba mai ba da arziki sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai kwacewa sai Allah. Kowa ne ya ce ka bata masa rai dan haka ka gani harkar kasuwancin ka ta lalace, ƙarya yake, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. Ka faɗa da babban murya yaji ba abin da zan gani sai alkhairi. Ko ka bata wa wani rai yace ka gani ai sai mun karya ka, sai mun ga bayan ka, ka ce ba abin da zan gani sai alkhairi. An ko har ka tsorata dan ya ce za ka gani wai kasuwancin ka zai lalace ko za a kwace mulki daga hannunka, to wallahi kai ma ka ji tsoron tsumma. Ka san dai tsumma, wallahi ka ji tsoron tsumma, ba abin da zai maka. Wane ce wai ya razana ka, za ka rasa kaza, za ka rasa kaza. Yo inda son samun shi ne da suwana da suwane yanzu ba su da rai, amma da suwanan suna nan da rai daram ana jin su. Haka ne ko ba ka bane? Walam yakhsha illa Allah, ya zanto bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin, to lallai irin wannan za su kasance daga cikin al-muhtadin shiryayyu. Lafazin asa ana yin amfani da shi don kyakkyawan fata, ana sa rai, ana kyautata zato, ana sa tsammanin an yakunu min al-muhtadin. Amma da yawa idan asa ta zo a cikin alkur'ani a janibin ubangiji ana fassara ta da al-ijab, lalle waɗannan za su kasance daga cikin shiryayyu. Domin duk wanda ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, duk wanda ya tsayar da sallah ya bada zakka, duk wanda bai ji tsoron kowa sai Allah ba, ko shakka babu wannan shiryayye ne, kimtsatse ne. Allah sa mu cikin shiryayyu. Wannan ayoyi guda biyu, musamman ta farko ma kana al-mushrikeena an ya'muru masajidallahi, Imam al-Bukhari yayi babi akan ta, babu ta'awuni fi bina'il masjid, babin da yake magana akan taimakekeniya da juna wajen gina masallaci. Sai ya kawo waccan aya, sannan kuma sai ya kawo hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya kunshi lokacin da annabi ke gina masallacinsa, sahabbai sun yi taron dangi da juna, kowane mutum yana daukan bulo ɗai, amma Ammar bin Yasir yana daukan biyu, har manzon Allah yake karkade masa kura ya ce wai ha ammarin taqtuluhu al-fi'atul baghiya yad'uhum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. Kai san Ammar yan tawaye ne za su kashe shi, yana kokarin kiran su zuwa ga aljanna, suna kiran shi zuwa ga wuta. Wannan sai nuna taimakekeniya da juna wajen ginin masallaci. Ma'ana abinda Imam al-Bukhari ke nufi, tunda an ce mushrikai ba za su gina masallaci ba, to kuma mu ne sai ku me ku tashi ku. Da ya kawo ayar sai ya kawo wannan hadisi, ayar tana kore mushrikai ba za su yi ba, wato ku kuma ana buƙatar ku kuma ku yi me ku gina masallaci, wanda yake da hali ya gina. Sannan ya kawo hadisin dukkan wanda ya gina masallaci dan Allah, Allah zai gina masa gida a cikin aljanna in yayi don Allah. To abinda wanda yake nufi ya yan uwa gina masallaci, to shi kuma gina masallaci iri biyu ne. Gina shi ta fuskar ganin ido, abinda ido ke gani shine bulo da suminti da kwano da yashi da fenti da sauran abubuwa da ake yi, wannan ginin daban. Sai kuma gini na biyu shine raya shi ta hanyar ibada, raya masallaci ta hanyar ibada, tsayar da salloli guda 5 a ciki, yin sallar juma'a a ciki in ya kai a juma'a, kafa halakatul ilmi wato majalisin ilimi a cikin masallaci. Waɗansu malamai suka ce mahimmancin majalisin ilimi na tafiya ne kafaɗa da mahimmancin sallah, don sallah ba ta inganta sai an gina ta kan ilimi. Dukkan mutumin da ya masallaci sai ya kokarin ya ga lalle ana salloli guda 5 a ciki, sannan bayan ana salloli guda 5 a ciki lalle ya samu wani malami masanin alkur'ani, masanin hadisi, masanin fikihu, masanin tauhidi, wanda zai yaɗa ilimi a ciki. Dan idan kawai sallah za a yi a kulle masallaci, musulmai ba za su farka daga barcin da suke ciki ba. Dole masallaci sai da motsi,
sai ana karanta ayoyin alqur'ani sai ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku shaida ne akan cewa masallatai sun farfado ne ta hanyar darussa na ilimi da aka rinka yi a cikin su. Amma da can da akwai masallatai, amma tun da sallah ake a kulle kowa tafi gida sai ya kasance ba su rayu sosai ba. Har sai da aka rika karantar da alqur'ani, aka rika karantar da tafsiri, aka rika karantar da hadisi da tauhidi, sannan al'ummar musulmi suka fara rayuwa. Da haka wajibi ne rayar da masallaci ta hanyar ilimi. Shi ko ilimi so ake a samu malamin da yake da jin tsoron Allah kuma yake da wadataccen ilimin, sai nan yana da himma wajen ƙara shi. Dan malami rabbani kenan, malami rabbani wanda yake kwatanta abin da yake karantawa, sannan yana karantarwa kuma kullun yana ƙara haɓaka ilimi, baya jin cewa ai mu a ilimi mun riga mun je ƙarshe. Ya iya ƙare wani matakin ilimi, ya yi digiri na 1 ko na 2 ko har ma ya fi hajiri akan addinin musulunci, amma wannan baya nuna ya ƙare ilimi. Har yanzu yana nan cikin bincike, har yanzu yana nan cikin nazari, har yanzu yana nan cikin tuntubar abokanansa, sa'anninsa da wanda suka ɗara shi, wani lokacin har ma waɗanda ya fi yana ƙaruwa da su. To wannan shine malami rabbani, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Jama'u bayna at-ta'lim wa ad-dars. Tuallimuna alkitab suna karantar da littafin Allah, sannan tadrusuna su ma suna karanta. Zai karanta ya karantar, ya karanta ya karantar, amma kullum in karantarwa baka karanta, ɗalibanka za su kure ka, in sau kure ka kuma za ka yi ƙarya ko ka shiga dabaru. Amma kullum kana karanta, to wannan shine ba za su kamo ka ba. Kullum kuna tafiya, kullum kana karuwa, kullum suna sabon ilimi ta tare da kai. To wannan shine malami rabbani mai jin tsoron Allah. To da waɗannan ake raya masallatai. Wannan shine mafi muhimmanci. Amma gina masallaci ɗaya nan ɗaya can ta yadda sallar nan tana shiga can, kiran sallar nan yana sarkafewa da na can, wannan bid'a ce ta ƙarshen zamani kuma alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Wallahi tallahi alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama, manzon Allah ya bayyana ta. Ma'ana an faɗi abin dan ku guje shi ba dan ku yi shi ba. So ake a unguwa ɗaya jama'a su taru a masallaci ɗaya, a gari ɗaya jama'a su taru a masallaci ɗaya, sai in adadin mutan garin ya fi ƙarfin masallacin to sai a ƙara na biyu, adadin mutan unguwar ya fi ƙarfin wannan masallacin ɗaya sai a ƙara na biyu. Ba la tuzakhrifunha kama zakharafat al-yahud wan nasara, sai kun kawata dakunan ibada ku irin yadda yahudu da nasara, kirista da yan mishan kenan da yahudawa suka rika kawata dakunan ibadan su. Ko so ake kuraya shi da ibada, karatun alqur'ani, qiyamul layli, zikiri, salati ga annabi a cikin masallaci, sannan kuma wato ilimi, yada ilimi, wannan ake son a raya masallaci da shi, amma ba kantuna waɗanda suke sun shallake hankali ba. Allah sa mun gane. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Allah ce aj'altum siqayatal hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Imam Muslim ya rawaito hadisi da sanadinsa har zuwa An-Nu'man ibn Bashir, Allah shi kare da gare shi. Nu'man ibn Bashir yace kuntu inda minbari Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na kasance ina zaune a jikin minbarin da Annabi ke hawa yayi huduba a masallacinsa. فقال رجل ما أبالي ألا أعمل عملا بعد الإسلام إلا أن أسقي الحاجة. ban damu ba bayan shiga ta musulunci a ce ba wani aiki da na taɓa yi sai shayar da alhazai in sun zo aikin haji, in tanadar musu ruwan sha. Yana nufin in ba wani aiki da na taɓa yi tun da na furta kalmar shahada sai wannan, to ni wannan ya ishe ni, saboda abu ne mai lada. Lafazin alhajja ana nufin alhaji guda ɗaya, amma ismul jins ne, ya shafi alhazai, shayar da alhazai. An gane ko saka yaski an askil hajja. Wa qala akhar, wani kuma yace ma ubali an la a'mala amalan ba'da al-islam illa an a'mura al-masjid al-haram. Ni ko ban damu ba bayan furta kalmar shahada ta a ce ba aikin da na taɓa yi sai na taimaka wajen raya masallaci mai alfarma na Makka, da ni aka yi gini ko da ni aka raya shi da ibada. Wa qala akhar, ɗaya daga cikin su kuma yace aljihadu fi sabilillah afdalu mimma qultum. Ai mutum ya fita yaki dan yada kalmar shahada
dan yaɗa kalmar musulunci ya fi fifiko sama da duk abin da kuka lissafa. Kai da kace ka shayar da alhazai, kai da kace ka taimaka wajen gina ɗakin Ka'aba, cikin ku duk wanda ya fita jihadi ya fi ku falala, ya fi ku matsayi. Lokacin da suka faɗi wannan magana fa zajarahum Umar, sai Umar ya musu tsawa cewa da Allah ku yi shiru, ku daina musu. Wa qala, yace la tarfa'u aswatakum inda minbari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ku daina daga muryar ku a wurin minbarin annabi. Annabin fa baya nan, amma kara daga murya a wajen minbarin dan girmama annabi, dan ladabi na sahabban annabi. Ku daina daga murya ku a wajen minbarin annabi, wa huwa yawmul juma'a, kuma mun bude kari gashi ma yau ranar juma'a. Walakin idza sallaitul juma'a dakaltu fastaftaytuhu fi ma ikhtalaftum fi. Ce amma idan an yi sallar juma'a zan shiga in tambayi annabi dangane da wannan abin da kuka yi sabani a cikin sa. Annuman bin Bashir ce fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya, aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. A zahiri sai muka cewa wannan abin tattauna da sahabban nan suka yi shine yake da alaka da saukar aya, amma kuma gaba ɗaya surar kamar yadda muka faɗa bayan dawowa daga yakin Tabuka akan hanya ta sauka. Da haka irin wannan lafazi da sahabbai sukan faɗe shi ne a matsayin lokacin da suka tattauna sai aka karanta musu wannan ayar, dama tana nan an saukar da ita. Abin nufi dan a nuna ayar ta ba su amsa. Faɗin ayar ya shafi waɗanda suka saukar dan ita, so ne mushrikan Makka, kuma ya shafi waɗanda suka yi tambaya a yanzu. Kuma mu ma a gobe in wani abu ya faru makamancin wannan ma iya karantowa, amma kaga ba za mu mai da wannan abin shine sabon saukar ayar ba. Dai idan wani bai sani ba, bai san istilahat na salaf ba, sai ya karanta wannan a matsayin sababun nuzul wanda ba sababun nuzul bane ba. Shine dalilin da yasa na karanto hadisin dan wannan fadakarwar. Ubangiji ya ce aja'altum siqayatal hajji, shin yanzu kun mayar da shayar da alhazai wa imaratal masjidil haram da kuma raya masallaci mai alfarma. Lafazin siqaya shayarwa, imara rayadwa, wato al-imara da as-siqaya dukkanin su masdar ne, kamar as-siyana kaga shi ma masdar ne. Wato kwama yadda wannan kaman amana billahi wal yawmil akhir, daidai da wanda yayi imani da Allah, yayi imani da ranar karshe, wa jahada fi sabilillah, yayi jihadi dan yada kalmar Allah, la yastawuna inda Allah, ba za su yi daidai ba a wajen Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, ubangiji ta'ala baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Abin nufi baya musu gaman katar, baya datar da su cikin al'amuransu, da abin da sai zaka sun yi shi ba bisa dace ba. Wannan aya akwai wata kira'ar a kanta, ita ce kira'ar Abu Ja'far a riwayar Ibn Wardan, yace aja'altum suqiyatal hajji wa amaratal masjidil haram, suqiyatal hajji wa amaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah. Idan muka ɗauki wannan kira'a wadda yake ita ma kira'a ce mutawatira, za ta dace da abin da ya biyo baya kaman amana billahi, wanda ba mu bukatan takadiri wajen tafsiri. Amma inda mun ɗauki kira'ar aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram, a nan gurin muna bukatan takadiri a babin tafsiri, domin siqaya da imara masdar ne, man amana billahi kuma suna ne. Kaga sai ya zanto al-ismu fi muqabalatil masdar, to a irin nan shine suke cewa lalle ko dai mu kaddara suna a wurin wannan masdarin, ko mu kaddara masdari a wajen wancan suna. Wato ko dai mu ce aja'altum ahla siqayatal hajji wa ahla imaratil masjid kaman amana, kaga ahl suna ne fi muqabalati man, al-ismu fi muqabalatil ismi kenan. An gane ko mu kaddara masdari a wajen sunan. Idan mun ce aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram, sai mu ce ka imani man amana billahi, kaga al-masdar fi muqabalatil masdar. An gane ko wato ko dai al-ism fi muqabalatil ism ko al-masdar fi muqabalatil masdar. Amma idan mun dauki qira'ar amaratal masjidil haram, kaga amara wato jam'i ne na amir, kamar zalama jam'i ne na zalim, kamar kataba jam'i ne na katib. Kaga anan gurin al-ism fi muqabalatil ism kenan, wato ba wahala takadiri. Wannan dai ka'idoji ne na larabci, ga wanda ya kai ya fahimci wannan lalle zai kare shi a babin tafsiri da babin ulumi shar'iyya gaba daya. La yastawuna inda Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم الذين آمنوا وأن سكي إيماني وهاجروا كما سكي هجرة وجاهدوا في سبيل الله سكي جهادي دنيا كلمة الله بأموالهم وأنفسهم دوكيو ينسو دكاو ننسو أعظم درجة عند الله وأن سنة مفيا جرمان درجة أو جن الله ما لم سكتي أعظم أن نقول أفعل تفضيل أما ليس على بابه domin idan an ce a'azam wanda yi imani yayi hijira yayi yaki shi yafi girman daraja a wajen Allah to wannan sai ba yi zuwa ga wani ya fahimci wanda bai yi imani ba wanda bai yi hijira ba wanda bai yi yaki ba shi kuma yana da daraja amma wanda yi yafi shi daraja to amma wanda bai yi imani ba yana da daraja bai da daraja ashe a'azamu anan gurin laysa ala babihi la yadullu ala tafdil kamar yadda Allah ne ya ce ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila suka ce la yadullu ala tafdil لأن الخير أنا نقول إذا أكت يدل على التفضيل كينا وند أصحاب الجنة بأصحاب النار له شيء من الخيرية لكن أصحاب الجنة أوفر منه حظا في الخيرية وند يكون بهذا أكيد فيه هنا باتنكم فهمت يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات وبنجي تعالى هنا مسو بشارة وتباين ياتي وأولئك هم الفائزون waɗannan su ne masu rabauta yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat ubangiji yana musu bishara da rahama ta musamman daga gare shi wa ridwanin da kuma yarda akwai ta qira'a ridwan bi dhammir ra wa jannat da kuma aljanna lahum fiha na'imun muqim suna da ni'ima wadda take madawwamiya shine muqim na'imun muqim ni'ima madawwamiya wadda ba ta yankewa la maqtu'atin wa la mamnu'a suna cikin aljanna a dawwame malamai suka ce in ka sanya lura an ambaci abu uku kuma aka faɗi sakamako uku allazina amanu aikin farko kenan wa hajaru aiki na biyu kenan wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim to sai aka koma wajen sakamako yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu dai kenan wa ridwanin bi kenan wa jannatin lahum fiha na'imun muqim salasa fi muqabalati salasa wato uku da uku nan an ambaci aiki iri uku ga kuma sakamako iri uku rahma wato rahama sannan ridwan yadda ubangiji wadda wato wani abu ne mai ya fi shiga aljannan daɗi tunda ubangiji zai ce uhillu lakum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada na saukar muku da yardata daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba wannan ɗori ne akan shiga aljanna sannan na'imun muqim in kana cikin abu daban a ce kuma in ka shiga dindindin kuma ƙari ne akan shigar kenan tunda kila idan aka ce za a shiga a fito kaga akwai matsala kenan khalidina fiha abada inna allaha indahu ajrun azim khalidina fiha za su dawoma a cikin ta ita aljanna din abadan har abada babu mutuwa babu tsufa Allah sa muna tare da su inna allaha indahu ajrun azim lalle ubangiji subhanahu wataala a wurin sa ne lada mai girma yake abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk